ga sako daga Alhaji Inuwa Uba, domin jan kunne ga masu faɗe mu faɗa, to masu faɗe ku daina aikatawa. Ga sako daga Alhaji Inuwa Uba, domin jan kunne ga masu faɗe mu faɗa, to masu faɗe ku daina aikatawa. Farko da sunan karabi Allah, ni na fara mamallaki na. Rabbana da min basira, a wake na isa da sakona. Ga mu mun zo batu na fyaɗe, masu idan Allah ku daina. Ku buɗe kunne ku saurara, manya-manya da 'yan ƙanana. Cutar da mata rusa al'umma, game da cin zarafin yara kuma lalata tarbiyyar su kun gama, sannan da cutar da lafiyar su ma. Wannan hali na ku yayi muni, Adam MD zai take bayani. Ga sako daga Inuwa Uba, zannan laisu ya ce mu rarraba. Babu dalili na yi dubawa, kana da kanwa ko kwaɗiyarka kuma ba ka so ai cutarwa. Aikata faɗe idan ka yi shiga 'yar wani bashi kai ɗaukowa. Cin zarafi ne da ke ta'addi, wallahi Allah zai sakawa. Ai hukunci baya bewa, sakon Alhaji Inuwa Uba. Mata a gare mu iyaye ne mu ba su yanci, aikin fyaɗe a gare mu daina aikatawa. Raɗaɗin da kake ji in an yi wa 'yar uwarka, haka kowa ke ji dole duka mi rikewa. Mai hakuri 'yan uwa mu danna zuciyar mu, cin zarafin 'ya'ya mata kar mi rikewa. Allah ya ce mu mutunta mata, haka ne ra'ayin mu kar mu bi shi, wannan tilas ne. Mi koyi ga annabi shi jagora ne, shi ne ya ce mu girmama mata, tilas ne. Amsa bane na gari na fati su kuma, sako daga Alhaji Inuwa Uba. Hukumar da ke da hakkin ta gyarawa, domin ta duba halin da muke ciki, 'ya'ya mata na cutarwa. To ai hukunci wadda ya dace, kira ji tsoro ai fasawa, domin yawancin su in ka duba 'yan talakawa ke fatawa. To 'ya'yan masu halin ma wallahi mai wanga halin bai kyalewa. To tun da matsalar kan kowa ne, hukumomi sai ku yi dubawa, ku ɗau matakin duka da ya dace, ko kan waye ku yi zartarwa. Ni na ku yi satu na iske nan sakon Alhaji Inuwa Uba.
BS on the mic, yeah. Harkar ba kyawu mu daina. Concentrate, if people die is moderate. Say no trap, I say no trap. Duba muna da ƙannifa yayin mu har ma da 'yan mata idan kai wa 'yar wani kai ma dola aiwata ka wannan aikin da kazanta faɗe da ake wa mata we all know it's not good dan Allah jama'a a daina dan Allah jama'a a daina this kind shit is bad ku gane wannan zunubi na daban ne everybody know dan so ku gane za mu faɗa ne dan a gyara in ba ka yi karka fara in kana yi karka kara telling the truth of course I'm telling the truth say no drive babu kyau babu daɗi kuma babu kyau ka ringa tunawa kada ka mantawa kana da 'ya'ya da ƙanne da mata kaina har ya ɗau ɗumi sakon ya zo daga malami ko mu kira shi da jarumi Alhaji Inuwa Uba shi ya ce mu faɗa kowa ya ji. Ga sako daga Alhaji Inuwa Uba domin jin kunne ga masu faɗe mu faɗa to masu faɗe ku daina aikatawa. Cutar da yara mata da ake mene yasa haka ne 'yan uwana kan warwanin ka da kai mata fyaɗe ba ka tunanin taka tana nan abin takaicin akun a tashi ta zama uwar wani yaya kenan yaya idan haka din ta kasance da ta kamata da za ka jiran nan zane kira ga hukumomin mu ku ɗau mataki ga mai aikin nan ku ɗau matakin duk da ya dace ko kan wa ayi hukuncin nan kada a bar shi ko ɗan waye a tabbatar an masa daurin nan in ko ta kama da dandatsa ma ai masa mai mugun aikin nan a raba shi